daban-daban dangane da jam'iyyarsa da kuma sauran batutuwan siyasa a nan jihar Kano da ma kasa gabaki daya. To wannan shiri namu a yau za mu dora ne daga inda muka tsaya, wato mu samu ci gaba daga tattaunawan da muka yi a wancan lokaci a dan takarar gwamnatin jihar Kano a karkashin jam'iyyar PDM. Injiniya Bashir Ishaq Bashir ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Muhammad General, nake fatan jagorantar wannan hira ta sa'i guda, wanda kuma kai tsaye ba tare da mun bata lokaci ba. Injiniya, kamar yadda na yi shimfiɗa a baya, ka yi magana dangane da tarihin rayuwarka da gwagwarmayar da aka yi na neman ilimi a nan gida Najeriya da ma kasashen ƙetare, inda kuma muka tattauna akan batu na ƙudurori na takarar gwamna da ka fito bayan ka ci zaɓe na cikin gida, wato zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyarka ta PDM. To a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya wancan sati. Zan baka buɗaɗɗiyar tambaya, domin watakila kai ka san me ka tsaro dangane da abubuwan da za ka ilmantar da masu sauraro a kai dangane da jam'iyyarka da kuma takarar da kake. Daga yana za mu fara. To alhamdulillahi, kamar yadda muka yi hattama a wancan zama da muka yi da kai, alfarma dama da na nema shine a sake ba mu wani lokacin, domin a cikin abubuwa guda 6 ko 7 da muka lissafa, wanda su ne ginshikin abubuwan da muke so za mu yi na zaman lafiya da harkan ilimi da harkan noma da harkan kasuwanci da harkan lafiya da kuma harkan bada wutar lantarki, da kuma shiri da muke da shi na musamman na dawo da martabar ma'aikatan gwamnati. A wancan lokaci kadai mun iya yin magana ne akan maganar ilimi kadai. Saboda haka da yau na so mu yi magana akan harkan bada wutar lantarki ko kuma shirin da muke da shi na harkan bunƙasa noma. To amma na yi ɗan tattaki, na yi ɗan zagaye, wanda wannan tattaki ya sa da ni da iyayenmu mata, musamman a karkara, sai na ga yana da kyau mu ɗan canza abinda muke so mu dora a kai yanzu mu yi magana akan harkan kiwon lafiya, domin ita ce uwar jiki. In babu ita, duk wani abu da za a yi ba za mu iya dora shi a kai ba. So watakila yau za mu iya tattaunawa akan matsalolin da muke da shi na harkan kula da lafiya, kiwon lafiya, da kuma irin kudirin da muke da shi, da abubuwan da muke ganin ya kamata a yi domin a yi maganin waɗannan matsaloli, kuma wanda insha Allah in muka samu nasara muna ganin za a tabbatar da shi. To idan aka kalli ɓangare na lafiya, abu ne mai fa'i, kuma musamman mata da ka fara magana a kansu, kusan diman da'iman su suka fi kowa ɗaura hannu a ka ta wajen maganganu na ƙorafe-ƙorafe cewa in suka zo haihuwa babu kayayyaki, kuma sai ka ji gwamnatoci ana ta cewa ai akwai kayayyaki kyauta a asibitin na haihuwa da sauransu. Idan ka kalli kuma ɓangare na al'amuran ƙananan yara wanda su suke kula da su, kullum abin tausayi za ka je gan su jibga a asibiti. Shin irin wannan abubuwa na alƙawarka da ake yi wanda babu tabbatuwarsa a ƙasa sai a takarda, irinsa za ka saka a gaba, ko kuma wani abin da za a ce an gani an tabbatar da shi ba surutu ko hayaniya ba? To ka san kamar yadda makan bayani a wancan lokaci, mai kaman zuwa kan aika, in ka tsaya ka duba tsarin ko kuma bayanin da ne maka a wancan lokaci, mu tsarinmu ba na zuwa mai kushe ba ne ko mai hasada ga sauran gwamnatoci da suka wuce. Ina sake jaddadawa cewa gwamnatoci da suka wuce sun yi abin ayaba musu, da wanda suke kai yanzu su ma sun yi abin ayaba musu. To amma ka san kaman filin kwallo ne, idan ka zuba 11 na farko suka buga wasa, suka wannan shekara suka sake tafiya, shekara ta biyu suka je gasar cin kwallo na duniya suka sake dawa. To idan waɗannan da suka yi maka wasa shekaru 4 ko 8 da suka wuce suka sake zuba yanzu, to in aka je na tabbata za a shaka shi. To shi yasa muke so jama'a su fahimci cewa dole ne a saka sabon jini wanda suke da tunani na zamani, kuma suka dan samu damar zazzagayawa suka ga yadda abubuwan nan ake samun ci gaba a wasu ƙasashe, wanda kamar yadda ka faɗa akwai shi a rubuce a takarda, kuma akwai shi a aikace. Saboda haka abinda za mu yi shine za mu ɗora akan waɗannan ayyuka kyawawa da waɗannan gwamnatoci da wanda suke kai yanzu da wanda suka yi a baya suka yi. To amma tunaninmu na matsayin matasa
kwakwalwar tamu tana dan ja sosai, watakila kuma muna da karfi da kuma karsashi, kuma zamu iya zabura mu yi abin da ya kamata a yi shi kuma akan lokacin da ya kamata a yi. To idan muka kalli din matsalolin da ke wannan fanni, mu fara da maganan, wato za ka ga cewa ana ganin asibitocin nan mafirin jayi wato marasa lafiya sukan fita kasashen ketare, wanda idan kai lissafin kuɗaɗen da ake fitarwa ko waɗanda gwamnati take ɗaukar nauyi ana fitarwa, ya isa a inganta na cikin gida ta hanyar kawo kayayyakin aikin a riƙa yi a nan ta yadda mutane za su samu sauƙin al'amura. Shin wani tsari ake da ita a ƙasa wanda zai wadatar da jihar kayan aikin ta yadda kashe kuɗi da ake na fita ɗin nan za a samu sauƙinsa? To a cikin shika-shikan kiwon lafiya, wannan zai iya kasancewa na biyu ko na uku. Mu a tunaninmu da kuma bincike da kuma tsari da muka sa aka yi mana shi a rubuce, muka yi cikakken bincike, babban matsalar da take damun ɓangaren lafiya a jihar Kano ba shi ne kayan aiki yana ciki amma ba shi ne na ɗaya ba. Babban abin da yake damunsu shi ne su kansu rashin isassun ma'aikatan kiwon lafiyar. Bari in baka misali, jihar Kano a rubuce a ƙididdiga da aka yi ta baya-bayan nan an ce muna da mutum miliyan 13, wasu suna cewa 12, wasu suna cewa 15, to mu ma ɗauka cewa miliyan 12 ne kuma miliyan 13. To bisa ƙa'ida akwai abin da ake kira ratio, wato kwatanci, za a ce ana buƙatar ƙasar da ta ci gaba ana buƙatar kowane mutum 10 ko kowane mutum 20 akwai zama akwai likita guda ɗaya da zai kula da shi. To za ka yi mamaki idan na gaya maka cewa mu miliyan 15 a Kano ga baki ɗaya likitocin da suke ƙarƙashin ma'aikatan lafiya suke wa gwamnatin jihar Kano aiki ba su haura mutum 300. Ka gaya mun ta yaya waɗannan likitocin ko mashin ne su, yaya za su iya wadatar da waɗannan mutanen? Sannan a wajen haihuwa muna da aƙalla, in ka ɗauki cikin mutum miliyan 12 ɗin nan, aƙalla mu ɗauki mutum miliyan 7 a ce mata ne, kuma cikin miliyan 7 ɗin nan mu ayyana cewa wataƙila miliyan 4 daga cikinsu sun kai mizanin aure kuma sun kai mizanin samun haihuwa. To cikin miliyan 4 ɗin nan aƙalla ba ƙasar ba, a cikin bincike da muka yi, a kowace rana aƙalla ba za ka kasa samun mace miliyan guda da za ta haihu ba. To amma ka san yawan ungozomomi da muke da su yanzu a jihar Kano, gaba ɗaya muna da ungozomomi 731. To ka gaya mun wani irin sihiri za a yi wanda mutum 731 za ta iya karɓar haihuwa ko da 10,000 ne a rana ko 1,000 ce ma? Shi sa in ka shiga aiki a asibiti za ka gansu sun wahala, kuma babu cikakkiyar kulawa na yadda za su samu albashinsu ya wadatar da su daidai gwargwadon irin aikin da suke yi. Idan ka ɗauki wajen haihuwa misali na mata, a cikin kowace mata guda 100,000 da suka haihu ana samun mace 125 da suke mutuwa. Idan ka ɗauki haihuwa a cikin kowane yaro da aka haifa guda 1,000 wanda aka haife shi da rai ba ya zo ba rai ba, ana samun yara guda 91 da suke rasuwa, iyayen da 'ya'yan dukkaninsu. Yawa. To saboda babu waɗanda za su kula da su yadda ya kamata. To idan ka ɗauki wannan misali na ma'aikata, sai ka ga meye yasa aka samu wannan jibi na su waɗanda aka ɗauka ɗin. Na farko dai, kamar yadda na yi bayani, za ka haɗa shi harkar ilimi, tunda ai shi likitanci da harkar nurse masu kula da jinya da harkar ungozoma ba a yi musu haye, sai an je an samu lokaci an koya, kuma sai an ci jarabawa, sannan kuma a ɗauki wani lokaci a fito a zo a fara gwaji wanda ake kira housemanship, sannan daga nan su fara gogewa su shiga specialization. To wannan yana ɗaukar lokaci, saboda haka mu tsarin da muka fito da shi shine za mu tabbatar da cewa an samu gurabe wanda za a yara da za su tafi harkan karatun medicine, mun ba da mahimmanci akan waɗannan su tafi, musamman mata. Kuma wani abu da zai baka mamaki shine shi harkar kamar nurse da ungozoma, wato kashi 90% ba karatu ne na turanci ba, a'a skill ne, wato abu ne na aikin hannu ne, iyawa ne, yau da gobe ne, kamar mai saka hula ne ko mai saka taburma ko mai saka mahuci. Saboda haka
in kai tafiya yanzu Allah ya bani dama na dan jije wasu kasashe da dama in ka je wasu kasashen da ba a jin turanci misali India wanda yanzu ita ce kusan kan gaba akan medical tourism su ake tafiya ake zuwa da bu kudi a tafi kasashen su a kai musu domin a sami aiki da kuma kayan aiki da likitoci da suka kware kashi 95 bisa 100 na waɗannan nurses da suke kula da kai da ma wasu likitocin da yaren indinci suke aiki da yaren indinci suke rubutu in ka je Cairo alkahira kashi 95 bisa 100 na nurses da midwives ngozoma da larabci suke magana sai dai kai da ka zo daga wata ƙasa ne za a dan samu mace ɗaya ko mace biyu mai kula da kai wanda za ta dan ji turanci shi ma turancin garma-garma ne to mu zarin da muka fito da shi shine cewa meye dalilin da zai sa matanmu wanda za ta iya haddace suratul baqara ta haddace suratul ali imran ta haddace suratul yusufa a ce domin ba za ta iya karatu da rubutu da turanci ba ba za a dauke ta aikin nas ba ko ba za a dauke ta aikin gozuma ba sai muka fito da tsari muka zabo professorshi da likitoci muka hada su suka fassara mana jadawalin aikin ungozoma da aikin nas cikin harshen Hausa yadda zamu dauko mata wanda suke suna da aure ko zawarawa ko waɗanda mazajen su suka mutu sai mu bude musu wani bangare a makarantar nas da makarantar aikin koyon ungozoma wanda za a koya musu wannan aikin da harshen Hausa ba ma bukatar su tafi wata jaha su je su aiki a ce a ba accredited din su ba ko ba yadda da wannan abin nasu ba a mu za mu tabbatar mun saka standardization anan wanda za a tabbatar sun yi wannan aikin bari mu baka misali in aka shiga ɗakin tiyata aikin nurse likita zai ce Talatu ba ne almakashi da turanci zai fada in ya ga yawa wanda take jin Hausa bata san almakashi ba in ya ce mai komin allura in ya ce ba na auduga in ya ce rike min wannan juya mun bayansa duk ba za ta iya ba to me zai sa saboda ba za ta iya jin turanci ba za a yanke mata wannan dama da take da shi da Allah Ubangiji ya bata amma kun yi la'akari da cewa a bisa tsarin dokan kasa kafin mutum ya samu izini na taba mara lafiya watakila har sai ya bi wasu ka'idoji da certificate din da aka yi accredited ma'ana aka bada shaida cewa za a yi sannan yake da izinin ta umarna ai ka san ita gwamnati ita ce mai kwatowa al'umma yanci duk inda za mu shiga mu fita shi saka san ne maka shimfiɗa na ce maka ko ba za su iya aiki a wata jiha ba gwamnan jihar Kano yana da majalisarsa kuma yana da doka yanzu akwai dokar da gwamna zai sa a Kano wanda kana fita daga cikin jihar Kano ta sauka da kanka amma akwai dokar kuma da in ka shiga cikin jihar Kano tana kanka wato za ku jagoranci canja wasu dokoki da ai muhimmancin shugaba kenan ya hango al'ummar sa wani alheri kuma idan za a yi musu karfa ya je duk yadda zai ya buga ya cakuda ya shiga ya fita ya ga ya samu musu wannan yanci to a baya an yi maganan wani tsari da gwamnatin baya ta taba fito da shi na diban wato waɗanda suka fito daga jami'a a kai su manyan makarantu a kasashen waje domin su koyo aikin likita ko kuma waɗanda suka fito tun daga matakin secondary wanda wani lokacin soja kenan akai wannan da ƙarshe da aka fara hula suka karɓi mulki sai aka dakatar waɗanda suke can ma aka kasa biyan kuɗaɗen da aka aika shin a dabarun da kuke tunanin cewa likitoci 300 da ake da su tunda in kai la'akari da cewa anan likitocin da muke da su ne suke tafiya saboda rashin kyakkyawan yanayin al'amuran aikin da kuma biyan albashi na su likitocin nan shin kowane tsari za ku bullo da shi za a yi mutane ne a fitar da su kamar yadda aka yi a baya wanda shi ya haifar da likitoci 300 nan ma da kake faɗa ko ko a'a za a kalli matsalolin da ke tattare da aikin kamar irin su yajin aiki nan da ke cutar da al'umma a ba magance su kuma cikin gida a samar da likitocin wato in ka duba ko a cikin gidanka duk lokacin da kake da walwala ta samu a cikin aljihunka ka zo Freedom Radio an baka albashinka akan lokaci kuma albashin nan naka ya isa ka biya bukatunka da suke damunka manya-manyan matsaloli ba za a ce sun biya maka dukkanin bukatunka ba to in ka koma gida kana cikin walwala iyalinka ma za su kasance cikin walwala to amma abin takaici shine
da malaman makaranta da malaman asibiti duk lokacin da kaji an tashi rigima akan haƙƙin su ake rigima kuma haƙƙin nan nasu wanda bai mata ka karaya karya ba saboda haka maganan horar da su likitoci zamu duba shi ne ta fanni biyu akwai abubuwan da a cikin gida muna da wannan capability akwai wannan damar akwai wannan gogewar da za su iya yi akwai kuma wanda misali yanzu bari in baka misali dai daga cikin wanda muka karatu tare da shi wanda shi ne na tafi engineering shi tafi likita karatun likita Dr. Nasiru Jinjiri ba a Kano ba ba a Nigeria ba a duniya ma muna tutiya da shi saboda yadda ka san zaka bude magana jari ta karanta page na daya zuwa page na karshe haka yake bude kwakwalwa ya karanta ta kuma ya hada ta ya rufe ta kuma mutun ya tashi cikin ikon Allah to yanzu irin kokarin da mallan Dr. Nasiru Jinjire shine na debo wasu yara domin shi yanzu a Sokoto yake idan akwai hadari da akai a Kano ko a Maiduguri sai ya shigo mota in ba jirgi ya taho domin ya je kafin a zo ai wannan wata ila rai ya halinsa to akwai irin su wanda za su koyar da kananan likitoci a gida akwai kuma wani koyarwar da ba zai yu ba dole sai an samu an ji an crash program a waje akwai kuma wanda za a dauki na dogon lokaci wato tsari ne muna da shi daki-daki na gajeren zango da na matsakaicin zango da kuma na dogon zango masu sauraro kada ku shafa kuna sauraron gidan rediyon Freedom Radio jama'a a cikin shirye na musamman inda a yau muke karban babban bakoncin dan takarar gwamna a jam'iyyar PDM wanda ake walakabi da Torchlight kuma wanda yake jagorancin jam'iyyar matsayin dan takara injiniya Bashir Ishaq Bashir kamar yadda kuka ji inda muke ci gaba daga inda muka tsaya a tattauna da muka tabbai a baya dangane da manufofi da aikace-aikacen da yake ganin in Allah ya ara masa rana na dafe buzun mulki na lamba 1 a jihar Kano zai wato fito da su domin amfanin al'umma wanda a yau ya fara bayanai akan maganar lafiya musamman ma abin da ya shafi karanci na likitoci wanda shine ususan matsaloli wanda yake maganar cewa a jihar Kano kafadinta bai wuce likitoci 300 ba ga kuma maganar unguwar Zuma ba su gaza wato 731 ba wanda kuma ya fadi manufofin da za a bi da hanyoyin da za a bi domin ganin an samar da ƙarin likitoci da kuma unguwar Zuma domin duba lafiyar al'umma to a injiniya Bashir Ishaq Bashir idan Allah ya ara maka rana akwai batutuwar abin da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine maganar harkar noma musamman jihar Kano a matsayinta na cibiya na kasuwanci da kuma al'amuran noma abubuwa da yawa da ake tutiya a ƙasar nan ana ganin cewa arewacin Najeriya mun zama kamar tamkar ci ma zauni to kafin Kadire na'am kai mun afuwa na katse ka na'am ka san na gaya maka nace akwai shika-shikan wannan harkar lafiya na'am to yanzu mun yi kammala mun yi guda ɗaya ne kawai to na'am yawa to ginshiki na biyu na'am zan zo kan wacce tambayar taka shine kayan aikin nan ina tabbatar maka da cewa babu wani siddabaro a cikin su a cikin wata 6 da samun gwamnati zamu iya tabbatar da cewa aƙalla ba kasara ba asibitin Murtala asibitin Nasarawa Sheikh Jidda aƙalla waɗannan guda 3 na cikin birnin nan za mu mai da su asibitin da ko ina ka taka a duniya kayan da zaka samu na aiki a America da wanda zaka samu a Ingila da wanda zaka samu a India da wanda zaka samu a Egypt su zaka shiga asibitin Murtala ka same su ma'ana an daga likafar babu wani siddabaru za mu aiki babu dare babu rana mu tabbatar da wannan kayan aikin sun samu to kafin likitocin namu su koyi da kayan aikin na'am za a shigo da likitoci ne daga waje yau sati na 5 da dawowa daga tafiye-tafiye da na zagaya Egypt na je China na je India kuma mun zauna da manyan mutane da suke da asibitoci irin wannan ɗaya daga cikin asibitin da naje shine asibiti a Hyderabad da ake kiran shi Yashoda Hospital na zauna da mai asibitin nan lokacin da ya fara wannan asibitin shekara 25 da suka wuce kaman shagon aski ne likita ne amma yanzu asibitinsa guda ɗaya kadai
yana da likitoci 1,500 a karkashin sa suke aiki kuma kowanne asibiti daya ana maganar jihar Kano gaba dayan sa mun da likitoci 300 kuma in ka shiga za a duba ka duk abin da yake damun ka cikin awa 2 za a iya maka test sun kai guda 25 wanda anan ɗaya daga cikin wannan testin in aka yi maka ita sai kai kwana 3 kafin a samu result saboda haka mun yi magana da waɗannan mutane kuma a shirye suke su zo su taimaka mana domin su a wajen su ƙari ne duk mutumin da ka zo kamar ɗalibi ne wanda zai je zauna a wajen malami duk abin da ɗalibi ya je biya a wajen malami bai faɗi ba domin gaba zai ɗiba za ka yar a baya ne ka ɗiba a gaba saboda haka muna da wannan tsari na za mu ɗebo su likitocin mu su je su crash program a can su koyi wasu abubuwa sannan za mu ɗauko idan aka ce wannan likita yana da ƙwarewa a wani fanni wanda mu nan ba mu da shi ko naira miliyan nawa za mu biya shi za mu ɗauko shi mu ba shi gida mu ba shi mota mu ba shi direba mu ba shi tsaro sannan mu ɗebo yaranmu su wawashe ilimin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa ana maganan rukuna yanzu mun taba maganar likitoci da kuma maganar kayan aiki sai ne to daga gaba in ka gama wannan Kano an san ta harkar kasuwanci wani tsari da muke so mu gwada shi wanda ake kira kaman pilot program shine za mu dauki asibiti guda daya ya zama mana zakaran gwajin dafi haka ake cewa ko wannan asibiti in muka dube shi sai an tsaya an saka ƙwararru da za su duba su ga wannan asibiti za mu iya fara wannan gwaji da shi yanzu a Kano muna da likitoci akalla wanda sun iya dashen koda haka ne akwai wanda suna aikin zuciya akwai wanda suna harkan kwakwalwa akwai wanda general ne ko harkar haihuwa da sauransu to sai mu dauki asibiti guda daya sai gwamnati ta sayo duk kayan da yake bukata wanda za a mai da shi asibiti na ku zo mu gani asibitin a fada a ko ina sai a zuba an tabbatar da wannan sai mu gayyaci likitoci da suka goge guda biyu guda uku domin abin da nake son tabbatar maka da cewa yanzu shine saboda rashin gamsuwa da albashi da likitoci suke samu kashi 80% na likitocin da suke wa gwamnati aiki kuma suna da asibitocin su a gefe wanda sai sun tashi daga nan za su je su yi domin su dan samu abin da za su ƙara rufa kansu asiri to irin waɗannan likitoci maimakon a ringa yin a sharon tsuntsaye za mu dubo su mu tsamo su wane kana da sha'awar ka ci gaba da aikin gwamnati ko baka da sha'awa in yace shi yana son zai aikin gwamnati zai ci gaba da aikin gwamnati to amma ga wani tsari da muke da shi da gwamnati za ta sai da hannun jari na wannan asibiti ta rike kashi 40 kashi 60 kuma likitoci ɗan asalin jihar Kano mu sayar musu da wannan kuma wani abin albishir da nake son gaya maka ba ma buƙatan ko kwabo daga hannun wannan likitocin da za mu sayar musu domin wannan duke su ci amma akwai tsari da muka yi ta hanyar banki wanda babu riba a ciki za mu ba su abin nan a tsara shi shekara 25 shekara 30 su zo wannan asibiti nasu ne mu ɗebo nurses wanda su ma za a gogar da su su ma a zo a zuba su a ɗebo ma'aikatan laboratory a ɗebo pharmacist har laborori sai a sayar musu da wannan sai a saka board of trustee da zai kula da wannan tafi da wannan abu sai ya zama wannan abin za a fito da gasa tsakanin asibitin gwamnati da kuma asibitin kuɗi ka ce ba a buƙatar ko kwabar su na'am aikin da za su yi ne zuwa wani shekaru zai kasance suna da wato abin da ake cewa hannu na'am a cikin mallakar wato abin da ake kira sweat equity da turanci yanzu idan na kafa kamfani ko kuma ina son kafa kamfani sai na zo na fara rubuce-rubuce da tunanina da ilimina na rubuta kaza ya kamata a yi kaza ya kamata a yi kaza amma ba wanda ko kwabo rashin kuɗin nan bai kamata ya zama min wani kadangaren bakin tul da zai hana samun nasarar wannan abu ba sai na zo kai abokan general kana da miliyan 10 wannan wanda yake recording a cikin studio malamin nan shi yana da miliyan 2 wani surukin ka yana da 500,000 sai mu kawo su sai mu ce to shikenan kamfanin nan 100% kuɗin sa miliyan 100 ne ni da nake da wannan idea nake da wannan fikira ta wannan abun ba wanda ko kwabo saboda haka amma wannan tunanina da basirata za a yi mata kuɗi sai a ce kuɗin nan ya tashi akan miliyan 5 saboda haka sai a bani wannan kaso ko ko hannun jari domin wannan basirata saboda haka wannan basirata su da za ta sa a ciki ita za a yi tsari wanda duk shekara za a duba a ga cewa asibitin nan ya samu kuɗi maimakon gwamnati ringa ɗaukan kuɗi fa
kullun tana bayarwa ana cewa ba a ganin wannan abu amma yanzu idan ka dauko likita ka dauko nurse ka dauko pharmacist kace wannan asibitin naka ne kana gaya mun ba zai kwane na aiki ba to yayin da aka zo aka yi wannan sai a fito da tsari muna da masana akan harkan irin wannan da muka dauko su suna cikin team dinmu kamar yadda na gaya maka a baya mu tafiya muke yi ta ilimi kuma ta masana saboda haka za su tsara cewa to a shekara biyu ko shekara uku muna sa ran asibitin nan ma ba zai ci riba ba to mun yadda da wannan amma a shekara ta biyar ya fara cin riba saboda haka gwamnatin jihar Kano za ta fara samun kuɗin shiga daga wannan su kuma a ciki za a fitar musu wani abban da albashin su da zai zama to in hikimar wannan shine za ka samu likita Milonia za ka samu nurse Milonia za ka samu pharmacist Milonia za ka samu lab technician Milonia su kuma suna da wanda suke karkashin su kuma su ma za su debo wasu saboda haka arziki ya shiga hannun jama'a kuma za su bazama suna nemo marasa lafiya daga wasu jahohi yayin da wasu za su taho kamar maimakon ka dauki kudi ka tafi India in ka je can sai ka biya kudin jirgi sai ka biya kudin hotel sai ka biya kudin abinci sai ka sai magani a wajen su saboda haka duk wannan maimakon a wajen tafiya wanda duk zai taho daga Lagos ne daga Ogun ne daga Port Harcourt ne daga Maiduguri ne daga Yamai ne a Niger duk za su zo Kano in sun zo za su ci abinci za su shigo su biya kudin mota za su sallah za su sai ruwa za su sai sabulu za su sai gishiri duk irin wannan abuwa saboda haka arziki zai habaka so Kano za ta zama wata cibiya ta harkar kula da lafiya wanda kuma mutane za su zo in sun zo za su tafiya kuma za su shiga kasuwar sabon gari su shiga kantin kwari su sai atamfa su sai zani su sai shinkafa in za su koma to kaga arziki ya habaka ka motsa ruhin kasuwanci da aka san Kano akai kai abinda zai iya zama watakila babbar barazana wajen cimma wannan manufa shine yanayin na'urorin da ake aiki da su ba sa buƙatar dauke wuta Najeriya kuma ƙasa ce wacce dauke wuta ya zama ruwan dare shin wani ƙarfin wuta za a tabbatar a wannan tsari sabu wanda za a iya cewa program da ake so a cimma matsalar misali ayyayu bayan babu wutar lantarki to ka san ita wutar lantarki kamar yadda na gaya maka abinda kadai ya hana a yi ta shine rashin samun shugaban da ya san menene harkar wuta kuma yake da jajircewar samar da ita in baka manta ba a hira da muka yi da kai ta farko na gaya maka cewa akwai tsari da muka yi na bada wutar lantarki wanda akwai na gajeren zango a cikin wata shida za a samar da wuta wannan asibitoci sun fada cikin wannan gajeren zango na cikin wata shida akwai na matsakaicin zango wanda shi kuma a cikin wata 12 za a samar da su wanda masana'antu suna cikin sa sannan kuma akwai na dogon zango wanda a cikin wata 24 zuwa sama wanda shi kuma wannan zai zama na gama gari saboda haka dama ai ba za ka yi tuwo tuya kamar ta da albasa ba banda ma wuta ta ba waɗannan ayyuka ina son gaya maka kamar su irin machine na MRI da wanda ake yi na scanning da wanda ake na CT scan da sauransu makamanta irin wannan wanda ana samun su daga Germany wasu ana samun su daga America akwai mutanen GE mun yi magana da su akwai mutanen Siemens mun yi magana da su su ma akwai technicians da za a koyar da su gyaran su domin duk wata uku sai kai service din su kuma service din nan nasu yana daukan sati biyu sati uku saboda haka idan ka sai kai wani tsari na musamman idan MRI machine kake da shi misali a Murtala Hospital asibitin Murtala to bai kamata ka samu guda ɗaya ko guda biyu ba sai ka samu guda uku saboda yayin da aka zo za a yi service na ɗaya na biyu da na uku suna aiki yayin da za a yi service na biyu an yi service na ɗaya ya mai gurbin na biyu ina fata ka gane wannan abu ne da ba su dabar ba ne abu ne a kimiyyance da kuma fasahance to wannan amma ba zai zama a rubuce ba ma'ana zai yi a aikace idan ka san matsalar Najeriya baya wuce to Malam Abubakar ka san kamar yadda na sake gaya maka shi irin waɗannan abubuwa na shugabanci jama'a suna sauraron kalami da kuma su kalli siffar mutum don idan Bahaushe ya ce in mutum ya ce zai baka riga to ka dubi ta wuyansa waɗannan abubuwa da nake gaya maka ni a matsayina na injiniya da kuma waɗanda muke tare da su wanda sun goge a wannan fage wallahi kula ne aka ce mana kuma muka ce cas abu ne wanda in an yi shi a wata ƙasa babu wata ba wani dalilin da zai hana a yi shi a wannan ƙasa to kasan akwai wanda za ka ga suna
wato zagon kasa ga duk wani kikkiawan tsari da ake na'am shin takalmin karfe kai ma zaka sa asalin shugabancin ka to takalmin karfe wannan wata magana ce abuka da bazan so na ce komai akan ta ba domin mu kamar da na ga maka mulki muke so mu yi na adalci mutanen Kano abinda muka imani shine babu mutane da suke son shugabanni irin mutanen Kano ba mutanen da suke yi shugabannin su addu'a irin mutanen Kano ba mutanen da suke kare shugabannin su irin mutanen Kano Allah ji kan sarkin Kano a duba yaro ka duba yadda jama'a suke yi a kansa kuma ka duba wannan sarkin da yazo irin wannan halin da muka samu kai irin addu'o'i da ake musu to abinda mutanen Kano suke so ba ma mai takalmin karfe ko mai takalmin katako ba shi bane amma abinda suke bukata shine su ga shugaba adali wanda in yace AA ne in yace AA ne su za su zo su kare shi su za su taimaka masa in su ga mai zagon kasa ma su za su yi maganin wannan mai zagon kasa to engineer ka san abubuwan da yawa kuma lokaci na tafiya ban sani ku ka kammala magana akan lafiya domin mu shiga maganan al'amuran da ya shafi noma to a cikin wannan abinda muka sake tsarawa shine kasashen da suka ci gaba suna da wani tsari na emergency medical care wato bada kiwon lafiya na gaggawa yanzu misali ai hadari ko mace zo haihuwa ko bari ko wani hadari na cikin gida mutun ya sako da kafar bene ya fadi ya fasa kansa to mun yi tsarin zamu kawo motoci na zamani wanda ake kira ambulance ba kawai wanda za ta dauko mutun ba a'a wanda ambulance din aka dauko mutun za a iya ba mutun kiwon lafiya na gaggawa ko agaji na gaggawa kafin a kai shi asibiti to mun yi shirin wata 6 da fara gwamnatin mu zamu tabbatar da cewa an kawo waɗannan motoci kuma za a aje su kuma kowannen su zai zama yana an hada shi da radio da communication center wanda akwai number waya da za a buga kuma wanda za a je a dauko ko wannan kyauta ne in akai hadari ko haihuwa ko wata rashin lafiya wadda ta zama ta cikin ana buƙatar agajin gaggawa in aka buga waya yanzu zan baka misalin kasar Dubai a duk cikin inda kake a cikin Dubai idan aka samu case din emergency response time wato lokacin da zai dauki mota ta zo ta samu mara lafiya a duk inda yake wallahi alazim minti biyu ne taya saboda akwai wata kila mota an baza su a kusa da gurin an baza su kuma suna da kayan aiki na zamani kayan aikin na zamani wanda ake kira GPS global positioning system kai da kake zaune yanzu anan in kai ne kake kula da su a jikin screen din television ɗinka kana ganin su ga dugu-dugu yana nuna maka ga mota mai namba kaza tana wajen goron dutse saboda kan in aka ce maka an samu wani rashin lafiya a Taludu maimakon ka kira na hotoro kana da waya dama na goron dutse sai ka buga masa ka ce karasa in yaje ya dauko shi shikenan ya garziyo sannan kuma a cikin ta dama akwai likita akwai masu kula da lafiya na aikin gaggawa sannan akwai iskar oxygen wanda za a sa mutum a ciki sannan akwai ruwa akwai allurai da magunguna da na wanda duk wanda ya samu kansa a cikin wannan hali za a yi masa babu dalilin da zai sa al'umma mu shiga cikin halin ni yaso halin kaka na kai kuma muna da wannan an yi la'akari da girman Kano musamman in kace a cikin birni zaka yi mutanen kauyuka karkara su kuma da zai da su to ai shi mutumin karkara da mutumin birni mu abinda muka dauka uwarsu da ubansu daya manyan asibitocin nan da muka ce za mu musu wannan gyara a nan haka asibitocin karkara wanda ake kira primary health care su ma za mu ba su kayan aiki daidai da matsayin su wanda abin da ya faru a can in kana da ambulance misali yanzu ka dauki garin Wudul in ka saka ambulance guda uku a cikin garin Wudul ko guda hudu idan muna son a cikin Kano mu samu response time na in aka kira ambulance zo a cikin minti 5 wanda zai fita kauye zaka iya bashi minti 10 ko minti 15 wanda zai wadatar da su in ya dauko shi kawo shi asibitin Wudul in aikin da za a iya masa aikin asibitin Wudul da kan aikin ya wadata za a iya masa anan alhamdulillah in wanda ba za a yi bane za su tabbatar da cewa sun yi stabilizing din shi wato an dawo da shi cikin hankalinsa kuma ya samu nutsuwa baya cikin halin la ilaha ulai wala ilaha ulai sannan sai a dauko shi kuma sai a tawo da shi da cikin babban asibiti a cikin birni kuma a cikin tsarin da muka yi banda waɗannan asibitocin ma wasu asibitoci za mu duba kamar senatorial zones mu ga su ma a cikin nan mun yi irin wannan katafaren asibitoci da ake samun su a cikin birni saboda maimakon a dauko daga can a taho nan an matsa da wannan babban asibiti a je kusa da su to kasan akwai kuma
tsari na aiki wanda za ka ga an zo an yi katafaran abu amma an yi watsi da shi. Akwai asibiti na Giginyu da asibitin yara na wajen Zurot wanda kusan an ki wani abu a kansu. Idan kuka zo me za a yi da irin wannan? Malaka ina ganin duk da farin gemu na watakila mantuwarka tana da nema ta dan fitawa. A cikin hira da muka da kai wancan nace maka mu tsarinmu tsari ne na hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ilimi kayan tsuntuwa ne na mumini, duk inda ya ganshi kade shi zai dauka dama nasa ne. To mu abinda muka kudiri a zuciya shine duk abin da wata gwamnati ta dauko shi wanda dai zai zama alkhairi ga jama'ar jihar Kano, to zamu ci gaba da wannan. Duk kuma wani abu da muka ganshi an yi shi wanda ba zai zama alkhairi a jihar Kano ba, to zamu duba shi mu ga yadda zamu gyara shi ya zama ya zama daidai da abin da zai albarkaci jama'a. Saboda haka duk wani abu na alheri da ka gani za a dora gwamnatoci da suka yi na da da na yanzu, to mu zamu dora akai. To kaga yanzu mai sauraro da bai ji ba wancan lokaci, kaga yanzu ai dama dan shi akai tambayan dan yaji. To wannan yayi daidai. To ma sauraro, kuna sauraron dan takarar gwamnati a jihar Kano karkashin jam'iyyar PDM wanda ake walakabi da Toshira, wanda kuma injiniya Bashir Ishaq Bashir shine dan takarar. Kuma muke ci gaba da tattauna daga inda muka faro dangane da kudurce-kudurce da ayyuka da yake tunanin cewa za a kawo su a zamanance domin inganta wanda ake tare da su a da, da kuma fito da salo da dabaru na watakila zamani wanda yake cewa a matsayinsu na matasa za su iya tabbatar da su. To mu kalli maganan wato gona. Duk dai abin da ake magana an ce rigakafi ya fi magani. Wasu rashin lafiyar da muka tattauna a kai za ka ga rashin kula da kare aukuwarsu shi ke haifar da a kai ga zuwa asibiti. Amma idan aka bi abin daga tushe an samu waraka kenan. Ana ganin cewa akwai matsaloli irin na tattalin arziki da mafi yawanci ke haddasa matsaloli irin na rashin lafiya iri-iri, ko rashin wani wadata ya sa mutum ya kasa samun damar da zai je asibiti akan lokaci saboda ba shi da kuɗin da ma zai ci abinci balantana ya kula da lafiyarsa. Idan muka kalli jihar Kano a matsayin cibiya na kasuwanci, kuma abin da yake asasa kasuwancin nan shine abin da ya shafi gona. Al'amuran gonan nan a yau kusance kamar an yi watsi da su, tunda maganar man fetur kamar shine akan gaba dangane da yaya za a rike su. Shin wani dabaru ake da su na ganin an farfado da martaba da darajar jihar Kano a matsayin ta na tumbin giwa? Mu fara da maganar al'amarin noma na duke tsohon ciniki kowa ya zo duniya ta yara. To tsarin da muka yi na harkar noma, ina tabbatar maka da cewa watakila banda gwamnatin Audu Bago da ta wuce, to in Allah ya yarda ba za a samu gwamnatin da za ta yi bawa gona aikin gona da kuma manoma mahimmanci fiye da mu ba. Domin yanzu ina tambaye ka kat a cikin kananan hukumomin jihar Kano gaba daya, a ina ne za ka je ka tadda talaka yana da babur ko yana da mota ko yana da gida mai bulo da bulo ko ya je aikin haji ko yana zuwa aikin umra duk shekara? Za ka iya bani wannan ansar? A tuni masu sauraro ma watakila sun baka. To na tabbata za ka same su ne daga Kura zuwa garin Malam. Saboda me? Saboda wato abubuwan roman rani da aka fitar a wannan yanki. To shi ka san shi sana ce maka ginshikin abin da muka dora shine da ilimi da noman nan. Idan mutum yana da ilimi kuma yana da sana'a da zai yi, duk kasar da ta ci gaba a duniya ba ta ci gaba ba sai da ta samu ta tanadarwa da jama'a ta abincin da za su ci na shekaru da koda za ta yi shekara 5 ko shekara 6 tana yaƙi, tana da reserve, abin da ake kira food security, food reserve, wanda za su iya cin abinci koda ana a matsayin yanayin yaƙi ne. To tsarin da muka shine za mu duba harkar noman nan. Harkar noman nan in ka duba tana da gaɓoɓi da yawa. Gaɓa ta farko shine shi kansa manomin gona, akwai abin da ake kira Land Act. Doka ta da muke da ita ta yanzu bata bawa manomi damar ya mallaki gona kuma gwamnati ta bashi takarda a matsayin wannan gonar tasa za ta iya zama masa a matsayin kadara ba. A gona ce dai kawai zai je ya noma da ita. In ba yi da shi kawai sai dai ya ba da ita haya ya tafi cirani. Wani ya je ya shushana, wani ya je ya mai gadi, wani ya tire da a Lagos in aka yi rigima a yanka shi.
To mu tsarin da muka fito da shi shine akwai microfinance bank wanda za su kula da harkar noma waɗannan bankuna to ƙananan bankuna masu kula da sana'o'i yawa ƙananan sana'o'i to za su fara daga kan shi kansa iri da za a samarwa manoma wanda shi kuma wannan iri za mu kokari mu gyara makarantar koyon sana'ar gona ta Audu Bako wanda za a ba su kuɗi na binkice domin duk al'umma da ba ta zama tana binkice to akwai matsala za ka ga dawa irin wadda kake da ita ita ce kawai amma a waje an samu an yi binkice cewa wannan dawar maimakon ta wata 6 za a iya mata wani suddabaru ta dawo ta zama a cikin wata 3 mata yi to zamu bada wannan dama gwamnati za ta ware wani kaso ta bawa to samar da iri kin yawa samar da iri saboda ai daga nan ake farawa to idan aka samar da wannan iri su kuma manoma za a samu su da jari wanda za su hadu kuma jarin nan ba wai za a kira mallam Idris ko a kira mallam Zubairu a danka masa kudi a hannu bane a'a za a akwai abin da muke kira cooperative societies za mu hado kansu kungiyar taimakon kai da kai sai waɗanda da wana ka san tare kuke kun fahimci juna akwai kyakkyawar alaka tsakaninku sai ku hada sai a yi muku register sai ku zo sai a baku kuma bashin nan da za a baku bashi ne da za a baku ba wai da ruwa ba za a baku bashi ne da za ku karbo ku siyo wannan iri ku zo gona a gyara shi sannan za mu fito da tsari wanda already mun yi magana kamar da nace maka mun yi tafiya zuwa China akwai kamfanuka guda 3 da muka je muka yi magana da su a shirye suke da inda zamu ba su wutar lantarki kuma zamu daga musu kafa akan haraji za su zo su kafa kamfanin da zai mana fito da kayan agricultural implements wato irin su tantan da garma a cikin kuɗi mai sauki wanda za a zo a ba manoma su yi aiki da shi saboda haka idan muka zo daga kan wannan na kayan aiki babban abin da ya kashe sana'ar noma shine ruguje marketing board da akai na ƙasa wato marketing board shine kamar hukuma mai kula da hukuma wato ciniki yawa na kayan gona to anan akai mana illa arewa kuma muka yadda aka tafi da shi saboda wannan shine yake kawo daidaito babu ƙasa a duniya da ba ta bawa bangaren gona tallafi misali yanzu a America manomi in ya tashi zai noma abinda zai kashe in zai kashe naira 10 ya samu buhun alkama guda 1 to gwamnati za ta bashi tallafin naira 15 so that yayin da yayi wannan yana gamawa ya tabbatar da cewa a take a wajen ya maci ribar naira 5 to mu za mu fito da state marketing board wanda shine zai kula da saye da sayarwa na kaya domin yanzu sai wannan manomin in ya saya ma kayan da ya noma shi sai ya zama masa jankon ma'ana ba zai daraja ba ba zai daraja ba kasuwan da za a kai babu wannan to kuma idan ka dauki misali yanzu kayan marmari na tumatur na albasa na tattasai na salad da ake yi ka duba mangoro ka duba lemo dukkanin sun aka yi sai akwai wani season ko kuma lokaci da in suka wuce ba za a same su ba amma duk duniya inda aka ci gaba in ka zaga zaka je ka samu tumatur danyen tumatur a kowane ko da sanyi ko da zafi ko da ruwa ko da damina to za mu bawa manoma mu karfafa su da wannan noman rani duk irrigation channels ɗin nan da Audu Bako ya fara su sai mun zagaya su mun hada su in Allah ya yarda kuma yayin da kai wannan yanzu in kana son ka ci dankalin turawa a matsayinka na mutumin Kano sai ka tashi ka je har Jos ka siyo mutumin Jos ba zai dauko dankalin turawa ya kawo maka dan ka siya ba to me dalilin da mutumin Kano zai dauki tumatur ko ya dauki albasa ko ya dauki tattasai ya kai shi kudu yayi wahala wani ya lalace a hanya ai hadar mota ai waye ai waye so tsarin da muka fito da shi shine kowace karamin hukuma akwai irin abinda Allah ya hore mata take da shi muna da shi a rubuce mun yi bincike akai mun tabbatar da wannan abin kaza da kaza da kaza in aka yi su a waje a gari kaza shine suke fitowa kuma akan su suka goge yanzu misali mutanen kura zan sake baka misali da su idan suka yi tumatur suka yi albasa suka yi shinkafa suka yi waye da sauransu sai ka zo ka yi wata 'yar karamar kasuwa sannan a gina 'yan gidaje da bakin da za su zo su sayi wannan kaya in sun zo dole za su sauka a wannan gidaje
mutanen da zasu za a bawo damar yin wannan gidaje su kuma daban ne ba manoma bane amma su duk mutumin da zai zo kura sai ya kwana a wannan gida ya ba su 1000 ko 2000 ko 500 ya samu kudin shiga sannan in yazo da lume koko zai saya a wajenta madiga mai sayar da shinkafa zai ci abinci a wajenta malam ibrahim mai sayar da lemo za a sha lemo a wajensa sai a zo a sayi wannan kaya namu a daraja domin mu ake bukatar mu ba mu ne muke bukatar su ba ka fahimci wannan abu sannan idan kuma wani yana da bukatar ya zo da motar sa daga can wanda zai zo ya dauki kayan nan to akwai haraji da zamu sa masa wanda ba matsayin sa na dan Kano ba ya zo Kano zai zo ya sayi wani kaya sai zai ba da dan wani abu saboda mu fa muka zubar da mutuncin mu shi yasa da ake wannan lalatar to idan ka tabbata yau Kano in aka ce ba za a yau rigima in ta tashi a kasar nan kwana uku kwana hudu kwana biyar in ba kai kayan miya Lagos ba tumatirin da zaka sai shi naira 100 sai ka sai shi naira 1000 a Lagos na zauna a Lagos shekara 15 saboda haka mu ne mun bar kari ne tun rent bani injiniya Bashir Ishaq Bashir duba da karancin lokacin watakila ba mu shiga cikin al'amuran siyasa ba domin duk wannan abubuwan da ka lissafo jagoranci kyakkyawan shugabanci shine zai iya tabbatar da su kuma idan muka dubi yanayi na a yanzu karfin jam'iyyar ku da sauran jam'iyyu kana ganin cewa idan aka dauki mizani na yaya za a yi mutane hankalin su ya karkato zuwa jam'iyyar ka ta PDM a nan jihar Kano wannan aikace aikacen da kake faɗa domin ka aiwatar da su ya ina kuka kai ga watakila kambun ku da nauyin ku a siyasance da ku kai ga nasara ga jam'iyyar nan manya guda biyu to ka san wancan ma ka yi mu wannan tambaya kuma yanzu ma zan sake mai maka akwai hadisi kudusi da ubangiji yake cewa idan ubangiji ya so mutum zai yi shela al'arashi cewa ina son wani jibril kai ma ka so wani mala'ika jibril shi ma zai yi shela ce ubangiji yana son wani ina son wani kuma ku so wani su kuma za su yi shela a duniya sai Allah ya darasa son wannan bawan Allah da yake da niyyar alheri a cikin zukatansu kamar da nace maka Allah muka sa a gaba kuma jama'a da suke cikin halin kakanikayi su muke kiran su da su zo su taimaka mana mu gudu tare mu tsira tare na'am jam'iyyar PDM a jihar Kano dai an san kai ne dan takarar gwamna me take yi a sa Najeriya dangane da shugaban kasa a yanzu jam'iyyar PDM ba mu da dan takarar shugaban kasa kuma kamar yadda ka sake tambata wannan a wancan lokaci mu jaridar jam'iyya ce amma a karancin shekaru ba a karancin tunani da karancin shiri na jajircewa da kuma tanadi da muka yi wa jama'a na aiki alheri ba ka san jam'iyyu kowa yakan marawa wani koda bai tsaye da dan takara ba domin wannan yakan zama mizanin lissafin mai yin jefa ƙuri'a dan fahimtar wanda ake gorawa baya shine wanda nake goya baya har a ƙasa alal misali to ka san yanzu an sha jama'a sun warke Allah ji kamala aminu kano yake cewa an ce Najeriya ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ce amma kowa san gidan ubansa saboda haka mu abinda muke kira shine jama'a su ringa duba dan takara duk mutumin da suka yi imani a zuciyarsu suka samu nutsuwa cewa wannan mutum ne na gari da ba zai ci amanar su ba da ba zai ci musu dukiya ba ba zai musu babakire ba to ya tabbatar da cewa wannan mutum shi suka zabe shi ko a wace jam'iyya ce kuma kamar yadda na ga maka a wancan lokaci mu muna kiran jama'a su samu a sikeli duk ƴan takarkarun nan ba wai ni ba in suka yi samu nutsuwa a zuciyarsu cewa wannan dan takara ya fi ni wallahi alazim ni na fi farin cikin a zaɓi wannan mutumin da ya fi ni domin alherin da zai kawo wata ila ya fi nawa to masu sauraro kun ji yadda ta kasance tare da injiniya Bashir Ishaq Bashir dan takarar gwamna a nan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDM mai alamar wato tocila wanda aske maganin duhu ba to take to aske maganin duhu a madadin sa kuma ban sani ba dai akwai abin da zaka nade tabarman shirin kafin to godiya kawai nake so in yi domin mun fara fita zuwa garuruwa ina son in yi godiya ta musamman ga mutanen garin Danbatta mun je kuma an karbe mu wato abin mamaki shine in ka ga yadda mutane suka ringa tururuwa kai ka rantse da Allah da majirin mu ake mu zo
saboda haka mun fara wannan gangami na zagayawa ina son meke gudata ta musamman ga mutanen garin nan bata sun nuna mana halacci kuma sun nuna mana cewa dama mu ake jira masauraro kafin mu nada tabarman shirin akwai dimbin yar rakiya amma za mu ambaci iya waɗanda suka sawaka injiniya Ali Abdulsalam da kuma Sani Lawan Adam da Aliyu Abdullahi Sumaila da Comrade Idris Makama da Nuhu Sani Babura da Shehu da Wakiji Kano Municipal Coordinator da kuma Bashir Yakubu Adamu Nura Lawan Bale da La Coordinator da kuma Sunusu Garbas Gwale Assistant PRO da Salisu Mukhtar Dambata Youth Leader da kuma Suleiman Mustafa Gwale da Abdulkarim Madaki da kuma Abdurrauf Madaki da Nasiru Abdullahi da Mustafa Buhari da Jamilu Shahid da Mu'azu Abubakar Libata da dai dimbin abokan rakiya lokacin ba zai ba mu dama mu karanto kowa da kowa ba amma da dinsu gabaki daya da kuma Aisha Bello Mahmud da tallafin Imran Shehu Taura Abubakar Muhammad General nake fatan a huta lafiya sai mu ce an gaida Abubakar Muhammad General a cikin wato wannan hira ta musamman da dan takarar gwamnatin Kano a karkashin inuwar jam'iyyar PDM mai alamar